kuka yi hakuri ba abin da bai sami ku ba saboda mai ya bada a ƙasa amma ana kakkangewa kan Binciken rahotanni na kungiyar neman inci da ke arewacin Najeriya na tabbatar da cewa babu wani mawaki na Hausa da yake arewacin Najeriya da ma masana'antar Kaniyu baki daya wanda ya kai shahararren mawakin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kawutu Rarara wato kalamai masu hikima tare da ilmantarwa a cikin su. Kungiyar ta ce Rarara ya kasance ko magana zai ko da ba akan waka ba tabbas za ka tsinci alfanu da kuma hikimomi a cikin kalamansa amma fa ta bayar da hujjoji wanda za mu karanto muku a cikin wannan labarin namu na yau. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure, kada na masa subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarin da bayan da. Shahararren kungiyar mai suna neman inci wadda ta shahara wurin binciken al'amuran yau da kullum a ƙasar Najeriya musamman arewacin ƙasar. Na tabbatar da cewa shahararren mawakin siyasa wanda ya angance da amaryarsa Aisha Humaira a kwana-kwanan nan ya kasance ɗaya tilo wanda yake mawaki wanda dukkanin kalamansa ilimi ne. Kungiyar ta ce duk da ikirarin da ake yi wa mawakin musamman waɗanda ba sa goyon bayansa na cewa yana abubuwan da ba su dace ba, ita kungiyar ta ce a fuskarta ba ta kalle su a hakan ba. Kasancewar shahararren mawakin Alhaji Dauda Kawutu Rarara duk lokacin da ya furta magana zaka tarar tana da amfani musamman ga talakawa. Dauda Kawutu Rarara tun a baya kafin zuwan shahararsa an hange shi da Adamu Zango wanda shahararre ne a masana'antar Kaniyu ta shirya fina-finai. Yana kalamai waɗanda ke nuna tabbas akwai hikimomi a batutuwan na Dauda Kawutu Rarara. Kungiyar ta yi kira ga dukkanin wasu mawaka da ma fitacci a kan manhajar TikTok da sauran al'amuran yau da kullum musamman siyasa da su kasance suna kwaikwayo da irin kalaman Dauda Kawutu Rarara domin kuwa duk lokacin da zai yi magana to zai yi mai amfani ce, inda suke roƙon wato shugabannin siyasa da ma shugabannin kungiyoyi su kasance suna kwaikwayo da irin yanda Dauda Kawutu Rarara ke tsara magana kafin furta ta. Wannan yabon ya biyo bayan binciken da suka yi na kwakwaf a cikin wato mawakan Hausa da ke arewacin Najeriya don gano wanda ya fi iya saka kalamai masu hikima da ilmantarwa a cikin waƙoƙinsa har ma lokutan hira da 'yan jarida wanda suka damƙa ma shahararren mawakin siyasa kuma ango ga Aisha Humaira lambar yabo dangane da wannan binciken nasu. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure, kada na masa subscribe sannan ka yi like da ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.